Alhamdulillah na gode sarki rabba, dai tsara mun kadara ta ba mai muni ba. Ai dole na gode Allah ba zan kasa ba, sai yanda ya so na kasance ba ni da zaɓi na. Wata rana ne a gidanmu tare da momina, muna firar jin daɗi tare da dangina. Firar ta so ta saka ni in mance kaina, maganar da aka yi min ranar ta shiga kalbina. A da iyaye ke munna yau alfahari, kullum a da suke mun in zamto da gari. Burin su na yau alkhairi in mance sharri, haka din aka yau kuma dama shine burina. Furcin momina ranar shine za na fada, muna kallon wani fim ne sirrin zambuda. Ana waƙar sangandale ne za na fada, lokacin aka yau furcin da kwatsam ya shige raina. Momi ta faɗa min in dage in ɗan waka, kan wata binta ta mun amshi haka ta yi roƙa. Furcin ya samun dara ba mai yin kuka, komai lokacin sai na zo wa haka dangina. Bayan karamin lokaci na fara karatuna, aka nufi harfi nan ne na yi karatuna. Layin babban gawo nan ne makaranta na, nan ne sauka sannan na wuce kummomina. Bayan na dawo ƙauye na gama hutawa, sai na fara karatun boko domin haskawa. Firamare ta iyatawa na farawa, da ni da abokaina makarantar mun ci gaba. Wata rana na filin kwallo da abokaina, ranar an ɗan yi ruwan yamma duk mun zauna. Muna tattaunawa ne ni da abokaina, sai ga wani ɗan ƙaramin yaro ni ya yi nuna. Yaron ne mu ɗan hannu sai na gano sabo, ya ce min wannan sako ni aka wa aiko. Da na buɗe wasiƙar jan aiki ne aka aiko, sakon yarinyar ya sa na mance kaina. Ta sakonta da ta yi komai sauraro na, aminci duk a gare kaya tauraro na. Bayan sakon ban girma ƙarshen sakon nan, ta ce wai in mata waka mai daɗin gaske. Wannan aikin turka shi ya lamarin kenan, ban iya waka ba Nazifi ya za a yi kenan. Nan ne na tuno maganar ummi na da ta yi mun, daga ranar dai da